duka sun gani ba ka taba abuwa fara in ba bike babu ni tauraruwa Aisha. Kuma ya ce a kanka ina nan ba zana barka ba Aisha, me yasa da kadina na tafi ba zana ji ka ba Aisha, haka ka zanyi kawai na isa dan ban da fargaba Aisha, wani guda a raina na zama uwa ka zama uba Aisha, ra'ayi daya kalamai daya an ce mana yin kama ɗaya ni da kai haka ne maganin kishiruwa ne haka da gani mara lafiya dole ai masa magani na yi nisa a sun ki ban ji ban gani idanun da zuciya Aisha suke gani tauraruwa zinariya duk kyau na ya mace bata kai kyankewa Aisha. idan ana bidar zancen ta kai ni sahun gaba Aisha, kuma ta zance kan soyayya kai ne akan gaba Aisha, akwai ga zuciya hakkin ta kai ne shugaba Aisha, wanda ya musu magana ta ai bai san ka ba Aisha, ga zahiri dan na gani kai ne kake dauke dukkan damuwar zuciya a cikin mata